Friends, bayan ku da rawa ke Technology TV. Wannan shine darasinmu na biyu game da darasinmu na hakkin ɗin fecebook. To wannan tutorial ɗin zan koya muku yadda ake da wata browser wadda ta ma hakkin ɗin fecebook. Zan ajiye muku link ɗin wannan browser, ku je Chrome ku danna ta kai ku, kuma wace irin browser kuke aiki da ita ma za ta kai ku direct kawai. To farko is simple, za ku shiga cikin browser ta ku haka. Farko in ajiye manage ɗin ka shigo nan. To nan in ka tashi ba komai zaka nemo number mutum, kuma kamar wannan mai number. To na tashi zan mai hakkin ɗin fecebook in ga password ɗin nashi zan danna. In kamar nan wasu ma suna sa hacked fecebook password da na kasashe nan gwan. To kai kuma ya kai sauri ka danna kawai. Kun ga ya sa working. To connecting to service, yana connecting ɗin service ɗin wayarka da nashi. Kun gani yana ta yi. To duk wannan service ɗin da yake irgai da ya gama, in yana zuwa 100% ya nuna muku password ɗin. Wanda kuma ya ce bai ga password ɗin ba ya biyo na private ya duba ya gani. Ina jin bari mu bashi lokaci ko gani. Kawai dai ma inda ya haka kun ga ya fara bada dai abubuwan nashi. To nan dai wannan ƙarshen wannan bidiyon, ku daure kuma na subscribe. Tunda kun ga wannan ya bi ruwa an yi hakkin ɗin shi kawai. Na gode. Ku sauri ku danna mana subscribe domin next na gaba babban za mu sauko muku wanda ya fi kowanne. Na gode, bye.